أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يفوق ويعلو ويبدل حمد الحامدين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وإمام المتقين وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن بإحسان والاهم من الصحابة والتابعين وسائر الأمة أجمعين. bayan haka yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa da ku a wannan rana ta Lahadi mai albarka, 6 ga watan Zulqa'ada 1444 hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, daidai da ranar 28 ga watan 5 2023 miladiyya. Barkamu da haɗuwa da ku a wani sabon zama na 6 na karatun wannan littafi mai suna Zajrul Gabi fi raddi ala man intaqasa walidayn nabi alaihi wa ala walidayhi salatu wassalam, wanda Allah madaukakin sarki ya bani iko na tattara na wallafa na rubuta shi domin ba da kariya ga janabin iyayen ma'aikin Allah alaihi salatu wassalamu. Wannan littafi yan uwa, kamar da aka sani, mun yi shi ne saboda waɗanda mai martani ga waɗanda suka yi hujumi, kaiwa martani, su kai hari kai tsaye ga iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa muka rubuta wannan littafi na Zajrul Gabi fi raddi ala man intaqasa walidayn nabi. Mun yi zama 5, yau za mu yi zama na 6 wanda za mu tashi a babi na 3. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-babu thalithu, babi na 3, mai suna wafatu Amina bintu Wahabin, wato wafati, rasuwar na Amina bintu Wahabin, mahaifiyar manzon Allah, walidatun nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mahaifiyar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Nace ilam, ka sani ya akhil qari, ya kai dan uwana mai karatu da kuma kai mai sauraro mai daraja, ka sani annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lalle annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da iyalan gidansa, kama tuwfiya waliduhu qabla miladihi bi ashhur, kamar da yake a rubuci cewa mahaifin manzon Allah ya bar duniya da watanni kafin ma manzon Allah ya zo duniya. Kafin annabi ya zo duniya, mahaifinsa ya bar duniya da wasu watanni. To fa kazalika tuwfiyat walidatuhu Aminatu bintu Wahabin az-Zuhuriyya, haka na mahaifiyar manzon Allah mai suna Aminatu bintu Wahabin az-Zuhuriyya, ita ma ta bar duniya wa huwa fi sadisati min umrihi, lokacin manzon Allah yana da shekara 6. Ba'da ma raja'at bihi, bayan da raja'at bihi murdi'atuhu, wannan da take shayar da shi, take kula da shi, take renonsa, Halimatu Sa'adiyya. Halimatu Sa'adiyya ta dawo da shi da bisanataini, da shekara 2. Ta dawo da shi gurin mahaifiyarsa da shekara 2, a lokacin kuma mahaifiyar manzon Allah ta yi wafati. To qala ibn Hisham ya faɗa fi siratihi al-mashhura, a littafinsa na sira, wadda sanannen littafi ne, an riga an san littafin. A juz'i na 1 shafi na 101, ibn Hisham yace wafatu Amina, wafatin na Amina mahaifiyar manzon Allah. To shi ma ibn Hisham yayi wannan kali ne daga ibn Ishaq mai sira, don haka yace qala ibn Ishaq. Ibn Ishaq yace wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ma'a ummihi Aminatu bintu Wahabin,
manzon Allah ya kasance yana tare da mahaifiyarsa Aminatu bintu Wahabin, sannan wa jaddihi Abdul Muttalib ibn Hashimin, da kuma kakansa Abdul Muttalib ibn Hashim. Annabi na tare da su fi kala'atillahi wa hibzi, suna cikin lura da kulawa daga Allah madaukaki. Wato Allah ne yake kula da shi manzon Allah ne yake lura da shi, Allah ne yake bashi duk wata wato ihaba da yake bukata. Yumbituhu Allahu nabatan hasanan, Allah na tsirar da manzon Allah tsirarwa kyakkyawa. Kamar da na Maryamu lokacin da aka haife ta, mamarta ta ce wa inni sammaituha Maryam wa inni wa'izuha bika wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim, sai Allah ya ce fatakabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasanan. Allah ya karbi wannan addu'a ta bi qabulin hasanin, kyakkyawan karba. Wa ambataha, Allah ya tsirar da na Maryamu nabatan hasanan, tsirarwa kyakkyawa. Shi dan adam ba tsirar da shi ake ba, amma wannan ci masa ake al-majazul lughawi, majazi ne, ma'ana kamar yanda tsiro ke aka shuka yake tsirowa yake girma yake abin nan, ai shi ma dan adam daga yaro yake min al-tufula ila subuwa ila kaza kaza har ila shaykhuka, haka dan adam shi ma yake. To shine ma'anan wa ambataha nabatan hasanan. To anan sai Ibn Ishaq ya ce yumbituhu Allah, Allah yana tsirar da manzon Allah, mana Allah yana girmar da manzon Allah, annabi na girma nabatan hasanan, tsirarwa kyakkyawa, mana kyakkyawan girma manzon Allah yake. Girmansa ba kamar girman sauran yara bane, lima yuriduhu bihi min karamatihi, saboda abinda Allah ke nufin manzon Allah da shi na karama, na girmamawa, na bada daraja, dan za a aiko shi ne zuwa ga illahirin ɗan adam da aljani da kowane halitta. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya ce wa arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba sai dan rahama ga dukkan talikai. Kenan ba iya ɗan adam ko aljani ba, kowa ya shiga ciki. Dan haka Allah na nufin manzon Allah da karama. Falamma balagha rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam 6 sinin, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kai shekara 6 a duniya, to tuwaffiyat ummuhu Aminatu bintu Wahabin, sai mahaifiyar manzon Allah ta yi wafati ta bar duniya, ita ce Aminatu bintu Wahabin az-Zuhuriyya. Kenan bayan da aka dawo da manzon Allah daga gurin Halima, shekaransa 4 a lokacin. Ya zauna tare da Amina mahaifiyarsa na shekara 2, sai zama ya samu shekara 6. Shekarunsa 6 Allah ya karbi mahaifiyarsa ta koma zuwa ga rahamar Allah. قال ابن إسحاق يقال cewa حدثني عبد الله بن أبي بكر بن محمد بن عمرو بن حضمين. عبد الله ابن أبي بكر ابن محمد بن عمرو بن حضمين yabban labarin cewa anna umma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lalle mahaifiyar annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam Amina, tuwaffiyat, wato an karbe ta tayi wafati ta bar duniya ne, wa rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ibnu sitti sinin, a lokacin manzon Allah yana dan shekara 6. An karbe ta bil abwa'i, wato a wani ƙauye da ake ce masa Abuwa, baina Makka wal Madina, wani guri ne tsakanin Makka da Madina. Ta je Madina ziyara tana dawowa, ko da ta iso Madina, wato wannan ƙauye da ake ce masa Abuwa, sai ciwon ajali ya kama ta, Allah ya karbe ta. Kanat qadimat bihi ala akhawalihi min bani Adi ibn Najjar, dama ta kai shi ne zuwa ga kawunansa wanda suke bani Adi ibn Najjarin, don su gaisa da shi, su san yaron shi ma ya san su. Wato tuziruhu iyahum, tana son ta yi masa ziyara zuwa gare su, don ta koyar da shi yadda ake ziyara. Waɗannan kawunanka ne ko bana nan suna nan, waɗannan ka zo musu ziyara ko bayan bana nan ka ziyarce su.
wannan shine ma'anar tudhiruhu iyyahum. Famatat sai ta rasu wa hiya raji'atun bihi ila makka, a lokacin tana dawowa zuwa ga makka. Ma'ana ta baro madina ba da iso makka ba, tsakanin makka da madina abuwa, anan Allah ya karbe ta. Intaha ma kana ibn hisham mulakhasan, nashi abinda ibn hisham ya faɗa ya ƙare mulakhasan a takaice. Mun takaice abinda ibn ishaq din ya faɗa saboda mahallu shahid. Sai na ce wa qad dalla haza, wannan yayi nuni, haƙiƙa wannan ya nuna ala anna sayyidata amina radiyallahu anha, cewa na amina bintu wahab mahaifiyar manzon Allah ƙara mata yadda, matat ta rasu ta bar duniya, wan nabiyyu ba'du fi sadisati min umri, to a lokacin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cikin shekara 6 na rayuwarsa. An fahimta, mahaifiyar manzon Allah ta bar duniya annabi na da shekara 6. Mahaifiyar annabi ta bar duniya annabi na da shekara 6. Walam ya amurhu rabbuhu bil inzari, ubangijinsa kuma bai umarce shi da gargadi ba. Ma'ana Allah bai ce masa ya ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir, ba ai masa umarnin wannan wa'azi ba. Ba a ce masa wa anzir ashiratakal aqrabina ba. Ba ai umarnin wannan ba illa ba'da al-40 min umrihi, sai da manzon Allah ya shekara 40 a rayuwarsa, salawatu rabbi wa salamuhu alai, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Yana da shekara 40 sannan aka bashi kadan ja baya kadan, wai kana ko fuskan ka ya rufu ko kadan ja baya kadan, to sanda wai ana kallon fuskan naka yayi. Sanda aka yi shekara 40 sannan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Allah ya umarce shi wato da ya rika ya tashi yayi wa'azi bayan annabi ya shekara 40. Wannan kuma tun yana shekara 6 idan kuma ta tafi, Allah ya karbe ta zuwa ga rahama. Shi kuma sai bayan shekara 34 tsakanin rasuwar mahaifiyar manzon Allah da umarnin ya fara yin wa'azi, shekara 34, tazara ta shekara 34. Allah sun ana ganewa. Shekara 34 ne tsakanin wafatin mahaifiyar manzon Allah da rasuwarta da fara wa'azi da manzon Allah yayi, tsawon shekara 34. Allah ya sa ana ganewa. Kenan babu yanda za a yi a ce wa'azin da manzon Allah yayi ya shafi wato mahaifiyarsa, mana ya same ta yayi mata wa'azi ki bi Allah sai ta ki ko wani abu, ba yadda za a yi haka. Saboda ta bar duniya annabi na da shekara 6. Annabi na da shekara 6 ta bar duniya. Bayan barinta duniya sanda aka yi shekara 34 bisa ittifaqin duka malaman ahlus sunna, sannan Allah madaukaki ya ce masa wa anzir ashiratakal aqrabina wakhfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin fa in asawka faqul inni bari'un mimma ta'malun. Shekara 34 Allah ya ce masa qum fa anzir wa rabbaka fakabbir, ka tashi ka yi gargadi, ubangijinka kuma ka girmama shi. Wannan tazara ta kai tazara. Wa hakaza zalla ulama'u tarikh, haka na malaman tarihi suka kasance suka wanzu, yu'arrikhuna an wafatiha ridwanillahi alaiha, suna bada tarihin wafatin na Amina, Allah ƙara mata yadda, biduni khilafin bainahum, ba wani sabani tsakaninsu, wannan ya faɗa wannan ya faɗa, dukkansu sun haɗu kan cewa ta shekara, wato ma'ana lokacin da ta rasu ta bar duniya annabi na da shekara 6 ne. Wannan babu sabani, bal hatta ibn kathirin, har ibn kathir ma kad asbata zalika fi kitabil bidaya wan nihaya, ya tabbatar da wannan tarihin a cikin littafinsa al-bidaya wan nihaya a juz'insa na biyu, fi juz'i thani, fi juz'ihi thani, a juz'insa na biyu, faqala ya ce qala ibn ishaq, kaga shi ma ya dauko ne daga ibn ishaq, inda ibn hisham ya dauko.
yace qala ibn ishaqa ya fada ba'da zikr ruju'ihi alaihi salatu wassalam ila ummihi, bayan manzon Allah wato bayan ya ambaci dawon manzon Allah zuwa ga mahaifiyarsa Amina ba'da raba'ati halimati lahu, bayan halimatu sa'adiyya ta reni manzon Allah ta shayar da shi. Fa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma'a ummihi Aminatu bint Wahab, manzo Allah sai kasance tare da mahaifiyarsa Aminatu yar Wahabu, ma'a jaddihi wa jaddihi Abdul Muttalib, da kuma kakansa Abdul Muttalib fi kala'atillahi wa hifzihi, cikin tsaron Allah da kulawar Allah. Yumbituhu Allahu nabatan hasanan, Allah na tsirar da manzon Allah kyakkyawar tsirarwa, lima yuridu bihi min karamatihi, saboda abinda Allah ke nufin sa na karramawa na girmamawa. Falamma balaga 6 sinin, lokacin da manzon Allah ya kai shekara 6, tuwaffiyat ummuhu Aminatu bint Wahab, sai mahaifiyarsa Amina bint Wahab ta yi wafati, ta rasu koma ga Allah. Annabi ya kan shekara 6. Qala ibn ishaq ya kuma cewa haddathani Abdullah ibn Abi Bakr ibn Muhammad ibn Amr ibn Hazm anna umma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lalle mahaifiyar manzon Allah tuwaffiyat, wato Aminatu kenan, tuwaffiyat ta rasu wa hawa ibn 6 sinin, annabi na da shekara 6, bil abwa'i, a wani ƙauye da ake cewa abwa, baina makkata wal madina, tsakanin makka da madina. Wannan ibn kathir ne ke hikaitowa daga ibn ishaq cikin al-bidaya wan nihaya. Kanat qad qadimat bihi ala akhawalihi, dama ta tafi da shi, ta nuna shi ga kawunnansa, min bani addi ibn najjar, daga bani addi ibn najjar. Ta nuna tuziruhu iyahum, tana ziyartar masu da shi, wannan ɗanku ne gashi nan, ko ta Allah za ta kasance Allahu a'lam, amma ga ɗanku nan ya san ku kusan shi. Famatat wahya raji'atun bihi ila makka, sai ta rasu a lokacin tana dawowa da shi zuwa ga makka. Wa zakar al-waqidi bi asanidihi, waqidi mai tarihi ya ambata bi asanidihi da isnadansa daban-daban, isnadi kala daban-daban. Ya ambata cewa annan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lalle manzo Allah kharajar bihi ummuhu ila al-madina, mahaifiyarsa Aminatu bint Wahab ta fita da shi zuwa Madina, wa ma'aha ummu Ayman, tare da ita a lokacin akwai ummu Aymana barakatul habashiyya, wadda ta raka ta zuwa Madina din. Walahu 6 sinin, annabi yana da 6 sinin, shekara 6. Fadarat akhawalahu, ta ziyarci kawunan manzon Allah, wato ta ziyarci kinan yayyanta da kuma kannanta da suke Madina, ta ziyarci su, amma ta tafi da yaronta ne saboda shi ma yaron ya gani. To qalat ummu Ayman tace faja'ani zatu yawmin rajulani min yahudil madina. Wata rana sai wasu mutane biyu suka zo min daga Yahudawan Madina, tunda dama Madina akwai Yahudawa, akwai Banu Najjar, akwai Banu Qainuqa, akwai Banu Nadir da Bani Quraiza. Wa'annan dukkan su Yahudawa ne, kabilu guda 3. Wa'annan mutum biyu cikin Yahudawan Madina suka zo min, faqala li, suka ce da ni, akhriji ilaina Ahmada nanzuru ilaihi, ki fito mana da Ahmadu, wa mubashiran bi rasulin ya'ati min ba'di ismuhu Ahmad, ki fito mana da Muhammadu mu kalle shi. Fa nadhara ilaihi, suka kalle shi, wa qallabahu, suka jujjuye manzon Allah. Fa kala ahaduhuma li sahibihi, sai ɗayan su yace wa ɗayan, yace haza nabiyyu hadhihi al-umma, wannan shine annabin wannan al'umma. Wa hadhihi daru hijratihi, kuma wannan ita ce gidan da zai zo ya hijira, ma'ana nan Madina, dan wani waƙiyar lokacin da aka je Madina ne. Wannan shine gidan da zai hijira ya zo, don haka mu kula da yaron nan. Wa sayakunu biha min al-qatl was-sabi amrun azim. A nan garin Madina za a samu al-qatl, za a samu kashe-kashe, was-sabi, za a samu rebace mutane matsayin bayi, amrun azim, al'amari mai girma zai faru.
falamma sami'at ummuhu, lokacin da mahaifiyarsa ta ji wannan magana, khafat, sai ta ji tsoron abin da zai samu yaronta Annabi Muhammad, wan sarafat bihi, sai ta juya da shi, famatat bil abwa, sai ta rasu a abwa'i, wa hiya raji'atun, tana dawowa zuwa Madina. Na an gane. Naka a takaice dai wannan babi yayi mana magana akan me, akan wafatin na Amina, mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma abinda babin ya karantar da mu shine na Amina ta rasu kafin manzon Allah ya fara wa'azi. Ba ma ya fara wa'azi ba, tsakanin mutuwarta da kuma fara wa'azi ko wahayin manzon Allah shekara 34. Billahi alaik, ka gaya min wadda tazaran shekara 34 ce tsakaninsu, kuma amma a ce wai wa'azin wannan da yake ya zama hujja akan waɗancan. Wa'azin Annabi Muhammadu ne ya zama hujja akan mahaifinsa fa shi ko kallonsa bai yi ba. An ce Annabi na wata 4 a ciki ma shi ya wafati. Ga mahaifiyarsa lalle ta gan shi, ta haife shi, ta rene shi, ta shayar da shi, amma lokacin da ta yi wafati ta bar duniya, gaba ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana da shekara 6 ne a duniya. Bayan mutuwar ta, sanda Annabi ya cika shekara 40, sannan aka masa umarnin wa'azi. Ma'ana ne sanda aka samu tazara ta shekara 34 tsakanin mutuwar ta kawai da fara wa'azin manzon Allah. Amma a haka, saboda tsabagen ƙiyayya ga ma'aikin Allah da nuna masa adawa ƙarara, a malamin musulunci aka samu mai cewa wai ai wa'azin da Annabi Ibrahim ya yi ma ya iso gurinsu, sannan wa'azin Annabi Muhammadu ma ya iso gurinsu, ma'azallah. Haka muna kira ga mutane cewa kowa ya ji tsoron Allah. Iyayen Annabi fa iyayen Annabi ne. In akwai wani mutum a duniya wanda Annabi zai risuna masa ya duka don ya gaida shi ko kuma ya girmama shi, to iyayen manzon Allah su ne lamba ta 1. Idan ya zama iyayen manzon Allah ba sa da daraja, ta yadda su ma 'yan wuta ne kamar da hadisin Muslim ya faɗa, za mu zo mu bi ta kan wannan hadisin. Mu a fahimtar mu, duk wani hadisi da ya taɓa darajar manzon Allah to ba hadisin manzon Allah bane, ƙarya ne. Duk wani hadisin da ya saukar da darajar Annabi ya dangantawa Annabi mummunan magana, ƙarya ne. Kuma a wannan nake so na yi jan hankali mutane su fahimta cewa Alƙur'ani shi kaɗai ne fa Allah madaukaki ya bashi garanti, yace mana la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Ƙarya ko barna ba sa zuwa ta gaban Ƙur'ani ko ta bayansa. Ƙur'ani shi kaɗai ne. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Iya Ƙur'ani ne ba. Babu inda Allah ya alƙawarin kiyaye sahihul Bukhari, kiyaye Muslim, kiyaye Abu Dauda, Tirmizi, Nasa'i, Ibn Majah, Daruqutni, Baihaqi, Bazzaru, wane ne? Babu inda Allah ya yi alƙawarin za a kiyaye su. Allah bai ce ya yi alƙawarin kiyaye su ba. Abinda Allah madaukakin sarki ya yi alƙawarin kiyayewa shine Alƙur'ani, kuma ya kiyaye shi. Alƙur'ani kuma ya tabbatar mana cewa wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasulan. Mu ba mu kasance za mu yi azaba ma wani ba, in ji Allah, sai mun aiko masa manzo. Sai mun aiko manzo. Ba ma yin azaba wa kowane mutum sai mun aiko masa manzo. Haka Allah ya ce. Haka Allah ya ce sai mun aiko manzo, sannan za mu yi azaba wa mutum in bai karɓa ba. Su kuma iyayen manzon Allah a nan kun ji, mahaifin Annabi dai dama shi bai ma ga Annabin ba. Mahaifiyar Annabi kuma ta ga Annabin, amma bai fara wa'azi ba sanda ta yi wafati, don shekaransa 6 a duniya, ta bar duniya. Sanda ya samu shekara 34 bayanta, sannan ya fara wa'azi. Waɗanda ke alakanta wannan da kisar Annabi Ibrahim ce, to ai ga can baban Annabi Ibrahim shi ma ya shiga wuta.
da farko ba mu yadda shine baban annabi Ibrahim mahaifi ba mu yadda da wannan ba. Kuma tasliman jadaliyan muƙaddara cewa shine baban annabi Ibrahim mahaifi din, muƙaddara haka cewa shine baban annabi Ibrahim mahaifi, wanda ba haka bane fa, amma mu yadda cewa hakan ne misali. Ai Allah ya ba mu labarin kuma duk yadda suka yi da muhawar da suka yi. Ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika, baba ilimi ya zo min irin ilimin da kai bai zo maka ba, da aka fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a, baba me yasa kake bautawa abinda baya ji baya gani ba zai iya maka maganin komai ba. Ya abati la ta'budu shaytan inna shaytana kana lirrahmani asiya. Ya abati, ya baba, ya duk mun gani. Sanan mun ji irin martanin da shi kuma Azar din ya mayar masa, yace kai aragibun anta an alihati ya Ibrahim, wai da ma kai Ibrahim wato kana kin waɗannan allolin baka san su ashe. La illam tantahi la arjumannaka, wallahi in baka daina wannan shirman ba sai na sa an jefe ka. Ma'anan za a jefe ka shine ko dai a jefe ka da duwatsu ko kuma zan tsine maka. Ma'anoni kenan, ko zan je sa a jefe ka da duwatsu ko kuma zan tsine maka ne la arjumannaka. Wahajurni mal, tashi gaban guri ka kaura ka bar inda nake. To kun ga annabi Ibrahim in ma ka kaddara cewa Azara babansa ne mahaifi, to ai yayi masa wa'azi kuma ga irin martanin da Azaran yayi. Shi kuma annabi Ibrahim a ina yawo baban nasa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ina yawo baban nasa wa'azin, a ina yawo mamar tasa wa'azin. Su saboda kiyayya kawai ba amma ba su hujjar, ba amma yanke musu hanzarin ba, kawai sai wuta direct. Saboda laifinsu shine sun haifi annabi Muhammadu, shine laifinsu sun haifi annabi Muhammadu. Allah sa ana ganewa, laifinsu shine kawai dan sun haifi annabi Muhammadu sai a tura su wuta, ko adalcin babu kenan. Shedan Allah madaukakin ya ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama, mun ga wa mala'iku ku yi wa Adamu sujada. Ku ji ku fahimta, a zahirin umarnin ma ba a umarci shedan da yin sujada ba. Wa'anda aka umarta su wa Adamu sujada su ne mala'iku, shi kuma shedan ba mala'ika bane. Amma dai tunda yana cikin mala'iku, duk abin da ya shafe mala'iku to ya shafe shi. Haka mala'iku suka yi sujada, shedan yaki. Amma da aka zo Allah madaukaki bai masa hukunci ba, sanda ya tambaye shi meye dalili aka ba shi dama. To su ma iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kowa ma Allah madaukaki sai ya baka dama. Me yasa ya yanke maka hujja. To wannan babu wata hujja a kansu, kawai sai ya zama kenan saboda sun haifi manzon Allah, don haka ne za a dura su ta karfi da yaji. Haka muna kira ga mutane cewa su gyara aqidar su game da iyayen manzon Allah. Iyayen manzon Allah nan dai ta tabbata ba a yi musu wa'azi ba. Allah da kansa ya faɗi wannan cikin Alƙur'ani, litunzira qauman ma unzira aba'uhum fa hum ghafilun. Dan kai gargadi wa mutanen da ba a yi wa iyayensu gargadi ba. Ba a yi wa iyayensu gargadi ba, inji Allah. Shi kuma Allah in ba a yi maka gargadi ba baya kan maka da laifi. Haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ladan abin da muka yi na daidai a wannan zama na 6 na Zajrul Gabi, inda kuma muka yi kuskure Allah madaukakin sarki ya yafe mana wannan kuskure namu. Allah madaukakin sarki ya dafa mana. Allah madaukakin sarki ya ba mu nasara akan az-zalamatu wal a'da. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya dafa wa kowa, ya buɗa masa harkokinsa. Allahumma bi rahmatika ummana wa qina sharra ma ahammana. وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا وأنت راض عنا. اللهم يا من لا يرد سائلا ولا يخيب من الأول وسائلا، هذا حالنا لا يخفى عليك، وزلنا ظاهر لك بين يديك. أمرتنا فتركنا ونهيتنا فارتكبنا، ولا يسعنا إلا عفوك وجودك يا رب الأراضين والسماوات. اللهم يا غياث المستغيثين ويا صريخ المستصرخين ويا مفرج كرب المكروبين، قد ترى مكاننا وتعلم حالنا، ولا يخفى عليك شيء من أمورنا يا رب العالمين. اللهم أنت بحاجتنا عليم وعلى قضائها قدير، فاقضها برحمتك يا أرحم الراحمين.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم لا تفرج معنا هذا إلا بذنب مغفور وعمل مقبول وسعي مشكور. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.